danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa. Ma'aikinmu shugaba manzona. Shugabana Mamudu kai na zo gaidawa, Sayyidi Sadati yabanka ba fasawa. Rabbana da mun inyo yaban kyakkyawa, lokaci ya dawo muna yabanka gwanina. Lokaci ya dawo yabanka sai nai sabo, jauhari kyakkyawa annabi kullun sabo. Mustapha ne Muhammadu wanda baya sabo, mai gida labbaika annabi ya maulana. Lokaci ya dawo ku zo mu wake ma'aikinmu shugaba manzona. Rabbana bai da kamar ka yan uwana ku jiya, shi kadai ne fa aminu wanda baya ƙarya. Yan uwana ta faɗin Habibu mai alkunya, mai gida mun gaishe kaman gaida kai